ya ci inda Amerika suka ƙara kawo mana hari wallahi za su yi da na sani, za su yi da na sani, za mu shafe su daga map ɗin duniya. In ma tashin duniyan za a yi sai a tashi duniyan gaba ɗaya. To mu irin wannan muke so, izza ta magana da addini, izza da addini, ba wai kaskanci da addini ba. Na ji ɗazu da safe Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, shugaban juyin juhali na Iran, yana cewa da turanci aka yi subtitling, yana maganan da farsi amma sai aka yi subtitling da turanci. Yana cewa we were trained, ma'ana mu an koyar da mu ko kuma mu an mana tarbiyya in the school of Ahlul Bait, a makarantar Ahlul Baiti, yace to make the impossible possible. Mu an koyar da mu ne abinda ake ganin ba zai yiwu ba mu sa ya yiwu. A makarantar Ahlul Bait abinda aka koya mana kenan. Yanzu kai tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya zo maka da Lata da Uzza da Hubala salisatul ukhra ana botan su, duk kowane gida shi kadai ya tashi ya ce la ilaha illallah. Maka sai da ta dawo karkashin shi, Madina ta duk sai da aka musulunci yana ne bai je ba. Sanda aka kashe Imam Ali, kai ka dauka an gama da zuri'a shi suka yi karfi. Imam Hassan aka kashe shi, kai ka dauka sun kare. Imam Hussein ya zo, aka yi ma Imam Hussein kisan gilla da mutum 82, zuri'ar Annabi tsantsa a lokacin. A zuri'ar Annabi namiji ɗaya kawai ya sha daga zuri'ar Imam Hussein, shine Imam Zainul Abidin. Zuri'ar Imam Hassan mutum 4 suka sha, su kadai ne. Duk wani wanda ke da sharifi da yake da alaka da Annabi da Imam Hassan to wuri 4 nan ne. Daga akwai Isa Abdullahi Kamilu, Hassan al-Musanna, sannan 4 ne, na manta sauran guda 2 ko kuma ina magana da sauri kila shi sanya ban iya tana su ba. To amma wannan tarbiyyar da aka yi, yanzu duk abin da ba zai yiwu ba bai yiwu ba. Yanzu a duniya akwai wanda ya isa ya ce zai iya kididdige masu nasaba da salsala ingantata zuwa ga Annabi. To abin da ya faɗa cewa we are trained in the school of Ahlul Baiti, mu an koyar da mu a makarantar Ahlul Baiti to make the impossible possible. Abin da ake ganin ba zai yiwu mai da shi ya yiwu, haka aka koya mana. Yace kuma if America attack us again they will regret. Yace inda America suka ƙara kawo mana hari wallahi za su yi da na sani, za su yi da na sani, za mu shafe su daga map ɗin duniya. In ma tashin duniyan za a yi sai a tashi duniyan gaba ɗaya. To mu irin wannan muke so, izza ta magana da addini, izza da addini, ba wai kaskanci da addini ba. Shi yasa ya mu koyan siyasa ne, duk wanda ya abun alheri, APC kake, PDP kake, NNPP kake, wallahi za mu faɗa. Wanda kuma diye wani abu wanda ba na alheri ba, wallahi sai mu faɗa. Ba wanda ake shakka a kungiyoyin siyasa irin Kwankwasiya. Kowa malamai da yawa da malamanmu da ƴan uwanmu almajirai da ƙanninmu da ƴan siyasa, kowa na tsoron ya magana akan su, dan yanzu a maka ci a zage ka. Amma nan sai da ne maganan wani protocol da aka yi maganan wasu kuɗi da suka ɓace, aka sa wasu daga cikin kandaka suka yi ta surutu, ne ko sauraron sama ban yi ba. Ni dai na faɗi sakona, ya kuma je yanda zai je. Idan kare ya ciji mutum ba labari bane, amma idan mutum ya ciji kare shine babban labari.